duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Waye wannan? Mayaƙi ne. Waye wannan? A duniya, a duniya, a duniya, mayaƙi ne. Mayaƙi ne kuma shi dai waye wannan a duniya a duniya a duniya mayaƙi ne a duniya a duniya a duniya a duniya a duniya. Mayaƙi ne gashi nan shine da kanshi in ka ganshi karka bi shi zaki a cikin dawa ba mai farauto shi in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo duba ka gani a duniya mayaƙi ya zo zai ba su gudu a duniya. Waye wannan mayaƙi ne waye shi mayaƙi ne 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 waye wannan mayaƙi ne waye shi mayaƙi ne. Yawa Jamila. Na'am. An duko? Wallahi kamar da ka umarce ni in kawo maka wa'innan kajin da kuma yaro to gashi na kawo maka. To madalla. Shi kanka cika alƙawari ina daga cikin ansa addu'a ko ba haka ba? Tabbas. Ya jikin nasa? A jiki alhamdulillah. Amma dai bai sake abin da yake ko? A'a bai sake ba wallahi jiki alhamdulillah ba abin da ya sake. Ai na san ba zai sake ba. Ai in dai aljanni yake a ban ƙasa. Ai na gama da shi. Eh. Baka jin komai? Eh. Baka firgita? Eh. Baka jin surutu? Baka jin komai yanzu? Eh. Kwan ga miki ne kenan. Kuma kin ga shi zai karatu. Allah ya amince. Eh wannan duk abin cike ya zama tarihi. Allah ya sa. Ai anan ya samu ba da shi aka haife shi ba. Da ciwon aka haife sun ce ba zai warke ba. Haka ne. Kin gane ko? Haka ne. To ba da shi aka haifar ba anan ya same shi. Haka ne. Saboda ka zai karatu. Allah ya sa. Eh. Sai ka ji? Dikin naka da sauki ko? Baka jin komai? Ka ga mun kai da abu sosai. Yanzu ba ka ba ka ko? Baka jin komai? Baka wannan farkin? Baka faɗi da ba? Eh? Ka ji ko? Eh na ji. Ka ga miki ai. Eh. Sanu. Ka je ba komai ka warke. Lagamia! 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 Albakajin nan a yanka su a gyara su si fes a kawo su an gama ɗabi insha Allah. Kai Lagamia! A duniya wasu ba su da gurin ka yanka su sai jibi ranar da ke ɗakin amarya ka a yanka ka yanka sai a gyara su jika abu sai ya jibi insha Allah. da malami da jahili akwai a duniya. Ko ba ni dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ba ni sadaka saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi Muhammadu. Lalirra ce da ni. Na gode Allah ya bada lada. Ko ba ni dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wuta mai yar magariba ce.
ko ba na dan annabi Muhammadu. Allah ya bada lada, Allah ya bada lada. Kiyaye sauka lafiya Alhaji, sauka lafiya. Kiyaye. Alhaji ka kalle mu duka nan, duk garin nan ba dan kasuwa irin ka, amma ka bude baki kana ce mana naira 100 ne a gidanka, rafa ta naira 100 saboda ka raina mana hankali. Wallahi babu kuɗi a gidan nan, wannan ma 100 na to ita da kasuwa ne saboda an mata aiki. Wallahi aiki aka yi mata. An musu me? Aiki aka yi mata, wallahi aiki aka yi mata, wallahi aiki aka. Dan Allah kai murna, dan Allah. An musu aiki. To ga masu ainihin aikin sun zo karɓar gumansu da kasu. Kamar dai dan Allah kamar dai kai haƙuri, kai haƙuri dan manzon Allah, dan Allah ai haƙuri. Kuɗi babu. Dan Allah kamar dan annabi kai haƙuri. dan Allah kai murna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan Allah dan annabi ka taimake ni, wallahi ba shi da lafiya. Ba shi da me? Ba shi da lafiya, dan Allah ku yi haƙuri, sake nan da ni dan Allah. Ba shi da lafiya. To ko ciwon aljanu yake da shi yau? Yana da ciwon ga maganinta. Mai gida, kaga inda gumin mu zai fito nan. Alhaji ka ba su ka suka ce min yaro na shi ke da
ina kuɗi suke. Wallahi akwai kuɗi na ƙasar waje ma wallahi da akwai kuɗi na ƙasar waje suna nan dan Allah kai min rai dan Allah kai haƙuri. Je kawo su. Zan kawo. In ka wuce minti ɗaya zan fasa mar gobe. Ai haƙuri dan Allah. Bishi. A gaya ma mai gida za su fito. Sunana Abdullahi Yunus daga cibiyar magani na Kashful Alil wanda ake mata take da mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Kashful Alil ta shirya magunguna na musamman domin magance matsaloli da suka shafi al'umma da izinin Allah. Rikicewar al'ada, matsaloli da ke damun mata bangaren rashin haihuwa, aikata istimna'i, waɗanda suke wasa da gabansu cikin maza da mata yana haifar da rashin haihuwa tare da manyan matsaloli masu yawan gaske. Matsalar rashin haihuwa, low sperm count wato infertility, muna ba da magani kuma ana dacewa da izinin Allah. Kamar matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes duk muna ba da magani. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali da rashin karfi wato sur'atul qadhaf muna ba da magani akan waɗannan matsaloli. Ina masu fama da diabetic, ciwon siga tare da hawan jini da matsalar ciwon koda tare da ciwon hanta muna ba da magani. Ma'aikatar Kashful Alil sun kware wajen hada magani cikin ilimi, bincike tare da nazari akai. Ga duk masu buƙatar waɗannan magunguna, a ko ina kake a faɗin duniya za mu tura muku magani har zuwa inda kuke. Za ku iya kiran waɗannan lambobi a duk inda kuke a faɗin duniya,
ko kuma ku ɗauki waɗannan nambobinmu domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same mu a Maiduguri babban layi gefen masallacin Yarbawa ko kuma a sabon lamba daidai inda ake gyaran fata Majema ko kuma a babban birnin Kano da ke ƙarshen titin Zuro Outpost Police Station tsohuwar tasha. Sai kun zo. Albishirinku ma'aurata maza da mata na duniya, shahararriyar cibiyar nan Sha'aban ta zo muku da taimakon magunguna da zai taimake ku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyar ku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da suka shafe ku maza ko mata. Matsalar masturbation wato istimna'i, biya wa kai bukata, hakan yakan janyo mutuwar ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa bukata. Kankancewar gaba, saurin inzali, rashin karfin gaba, rashin haihuwa, daukewar sha'awa, matsalar sanyin mara da matsalolin da suka shafi mata. Magunguna kala 5 muke bayarwa da suka shafi waɗannan matsaloli. Mutane suna mana godiya da addu'a babu dare babu rana domin sun sha, Allah ya musu maganin abun. Shahararriyar cibiyar magungunan nan Sha'aban tana cikin birnin Maiduguri wato Borno State. Muna tura maganin mu zuwa ko ina a fadin duniya. Ga adireshin mu kamar haka: Borno State, Tailoring and Fashion Plaza, Maponi opposite Kanem Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka, ko kuma za ku tuntube mu ta layin WhatsApp ɗin mu kai tsaye. Cibiyar Sha'aban tana marhaban da zuwanku. Al-Fuad Islamic Research Center ta fito da wasu sabbin tsare-tsare don taimaka ma tsarin lafiyar ku da tsara ku akan abin da ya shafi magungunan gargajiya na addinin Islama. Ke farin cikin sanar da daukacin al'ummar da ke hudda da ita sani cewa wannan shahararriyar cibiya da ta fice wajen kawo muku magungunan gargajiya da addinin Islama ta mai da magungunan ta na ruwa irin na zamani don sauƙaƙa masu sayan magunguna a wannan cibiya. Ta ce wannan tsari zai taimaka wajen inganta lafiyar ku da ma samun sauƙi wajen shan magani. Wannan cibiya mafarkinta shine ya za a yi ta faranta ma daukacin al'ummar da ke hudda da ita domin tsari da tsare-tsare akan abin da ya shafi inganta lafiyar ku. Al-Fuad Islamic Research Center cibiya ce ta kware wajen bayar da magunguna daban-daban na abin da suka shafi rayuwar ku, wanda suka hada da na ciwon sanyi, ciwon suga, ciwon kansa, hawan jini, ina masu dauke da cutar nan ta HIV/AIDS, ina maza da mata masu matsala kan abin da ya shafi haihuwa. Garzaya wannan cibiya ta Al-Fuad Islamic Research Center wanda take da babban ofishinta a cikin garin Kanan Dabo. Tana nan a Zoo Road Amana Plaza kusa da ShopRite da ke cikin Kanan Dabo. Take kuma aika magani a ko'ina a fadin Najeriya. Take da wani katafaren reshe da ta bude a cikin garin Maiduguri. Suke da kuma babban wakili wanda zai kai maka magani har gida. Wannan cibiya tana da babban ofishinta a jamhuriyar Nijar a cikin babban birnin Niamey, inda daga nan ne ake aika magani a duk inda kake a cikin jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum. Wai ke ina kika shiga ni tuntuni nake ce miki waya ba ki dauka. Mota ce. Motar kuma? Me yasa motar? Tawowa muka yi motar ta samu matsala.
shine aka kira bakaniki. Garin ya gyara ta ne ma yayi mata illa. Har wasu sun yi fushi a cikin mu sun tafi. To a ina kika kwana kenan? A garejin motar muka kwana. To yanzu haka ma muna cikin garejin. Allah ne kadai ya san lokacin da zamu dauka kafin a sallame mu. Na gane, to shikenan. Allah ya kiyaye hanya. Allah ya kawo ku lafiya. Motar ce ta samu matsala? Kenan fa tana nufin an samu matsala a aikin ko? Kuma an kirawo makaniki ya gyara ta. Kenan an kirawo wani mutum a waje daban? Kenan an kirawo wani mutum mai daban yana tuhumar ta. Kuma har ya sa injin din motar ya buga. Kenan fa tana nufin yayi raga-raga fa da ita fa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga na fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna. Waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya. A duniya hane waɗansu tausayi, a duniya hane waɗansu babu tausayi, a duniya ake ciniki sai cikin dare, waɗansu na cikin fara'a wasu taguni. Hello? Kina ina? Ina supermarket ne. Ki sauri ki dawo yanzu ki bar abin da kike yi. Okay, to ga nan zuwa. Akwai matsala. Ki dawo kawai. Hello? Me kike yanzu a inda kike? Okay, to ki sauri ki dawo yanzu. Ki zo ki same ni. Okay, to gani. Akwai matsala, kawai ki dawo. Mota ce. Dawowa muka yi motar ta samu matsala, shine aka kira bakaniki. Garin ya gyara ta ne ma yayi mata illa. Har wasu sun yi fushi a cikin mu sun tafi. Yanzu haka ma muna cikin garejin.
Kina ciki kenan? Anti ne ta mun waya yanzu nan ta ce mu zo. To, lafiya ta kira maka da gaggawa? To, ni ma dai yanzu nan ta buɗe min kofa naga ta shige, amma bisa dukkan halamu akwai matsala. Anti, ga mu nan mun zo. Ina so ku sani cewar an kama Biba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kama ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga yanzu duk wani abu da muka shirya ya riga da ya ruguje. Ba mu da wani zabi wanda ya wuce mu kuma plan B. Plan B? Ina magana kun yi shiru ba ku ce mun komai ba. Sister, plan B fa kika ce. Yanzu ma kina ganin masifar da muka shiga ciki, balantana ta kai ga plan B? Dala ki mun shiru malama. Zan iya sadaukar da rayuwata akan kowa daga cikin ku. Ke yanzu har zaki tafiya ki bar ƴan uwarki a cikin wannan halin? Kada ku manta cewa mun yi wa junanmu alƙawari cewa dirin tsidu ya muna tare. Saboda haka, wallahi tallahi ko da rayuwata ta kare ba zan taba iya tafiya an barta a cikin wannan halin ba. Ko kun shirya ko ba ku shirya ba, we are going for plan B. Albishirin kuma aurata matsalar da ke damun ku mai bata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta bashi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10 a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. za ka samu cikakken bayani cikin turanci ko hausa har da ma larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 080-339-9407. Isar da wannan sako zuwa ga abokai MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba. Na miliyan 1 ne zan ɗauka in baka kuma jaraba ka zan yi. Wai a sanar masa da cewa lalle gobe ni ƙwallon shege zan biyo jirgin safar daga birnin Rum. Mutunci zaki zubar mana da gaske mahaukaci kike so? Ok, idan ya ce ba a bashi ba, ku bi kiɗan bura uba zai baku kuɗin nan. Na rantse da wannan hannun wanda nake ji da shi, wanda na kashe mutum akalla sama da 10,000. Kanne gare ni su 2 'ya'ya mata. Kai hatta tsohi ma ba zan raga musu ba. Duk wanda ya aje kayan shi sai ne wuk da su. Ka yi man izini yanzu nan in murɗe mata wuya mu ƙara gaba.
za ki bada ne koko zan ba da wallahi yalo wallahi wannan yalo ne ba yalo bane yalo bane takalmi ne na yalo sauke wannan za ka riba waye zai zo gaban mota ya tsaya baka gudun a taka kai kana ji tana ga mun wannan magana ba za ka dauki hukunci akan ta ba tsare na aibin duka kuma wallahi a bani he na taune ta ka abar ruwa in sha baki na ya sha jini na ci an dan adam shine kwallon shege wallahi ne na kwana gidan karuwai wa zai yadda kan shi ya kulle ba mai fada ya kai matsayin da zai sha ta ba ne ba mu ne daidai da mu sha ta ba wallahi zan kunna mana wuta mu mutu dukan dan sama jannati ne kuɗi nake tsinka ni ne shugaban yan iskan Afirka gaba daya thank you hanta Leo za a yi warkataben lobe na yanka ma wuya ka'in da na'in in ina ɗan shekara 13 aka yi da iskanci na kake sata Taurari Star TV ne kadai za ku iya samun juyin lokaci. Za mu fara ɗora muku shi ranar 1 ga watan 1 shekarar 2022 da karfe 8 na dare ranar Asabar in Allah ya to kalabiya ka kawo kalabiya ta kare ka lafiya. Ina ne aka shirya mana inda za mu je mu sai kayan doki? Shagon Alhaji Abba mai kayan dawakai kasuwar Kurmi. Allah ya taimake ka. Shagon Alhaji Gamba za mu je. Shagon Alhaji Abba za mu tafi. Ni ma inda na faɗa yana da garanti. Inda na faɗa can za a tafi. Ranka ya daɗe. In dai ba a samu abin da kake so ba na yadda a yi mun bulala 100. Allah ya baka yawan nasara. Ni a yi mun bulala 1000 da wannan martake kiyas. Mu je ku kai mu. Gaba salamun baya salamun ta kare ka lafiya. Nan bai yi ba a kai mu wani gurin. Ta kawo ka lafiya. ma lafiya. Zaman ka lafiya. Gaskiya maji daɗi ka saka mu a cikin farin ciki. Ai ba ni ba duk wani basarake da aka kawo shi nan gurin zai kasance a cikin farin ciki kamar yadda na kasance. Ina da buƙatar waccan takofin 'yan Saudiya, a bani waccan alkyabban 'yan Morocco. Allah ya taimake ka. A bani damar cika alƙawarin da badde i ɗauka idan ni ba a samu a ɓangare na wane bulala 100. Idan muka ce ka yi haƙuri saboda farin cikin da muke ciki bai fi ba? Ai inda rabbana. Ba wala. Nema Alhaji Abba mai kayan doki don biyan bukatunku. Farin cikin ku shine burinmu. A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga na fama da yanayi ne ke sanya zuciya kuna. Waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kudi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.